gane ba yanzu ba? Ina ganewa. Yawwa to abinda za yanzu magungunan nan ya dan kasa bari jin kara maka magungunan nan ka zo nan ka ji? To ba da mu likita. To. Ina fatan dai kana irin wasan motsa jikin nan ko? Kwarai da gaske likita ina yi. Gaskiya yayi kyau sosai. Amma yanzu kaman tsawon wani lokaci kake dokawa kana wasan motsa jikin? Gaske likita ina yi yana ɗau lokaci musamman ma wasan ball ina yin sa daga tun batir na waya ne na full har sai ya soka.